mu gyara tarbiyya. Mu gyara tarbiyya. Tarbiyyar Bahaushe gashi ta lalace. Mama baba ku za ku yi wa 'ya'yanku faɗa to bar tsirara. Amfanin iyaye, 'ya'yansu yanzu su ba su kulawa, don kar su je su bi hanyar da babu kyawu. Tarbiyyar Bahaushe gashi ta lalace. Mama baba ku za ku sha wa 'ya'yanku ku ne ku ce su gyara. Tarbiyyar Bahaushe gashi ta lalace. Mama baba ku za ku yi wa 'ya'yanku faɗa ku ce su gyara. Yau zan yi maganar da za ta samu gyara ga 'ya'yanku iyaye sai ku sanya lura, musamman 'ya'ya mata fita tsirara, da sun fita tsirara ku za a yi wa kyara, a rinka cewa ba ku ba su tarbiyya ba. Ina mama Sannan ina baba, baba da mama, haƙi yana akan ku ta fannin ba da tarbiyya. Ku kula da 'ya'yayanku ku ba su son gaskiya, ku shanyo su a jikinku ku nuna musu soyayya, da sun yi laifi sannan ku yi musu faɗa. iyaye Ku nuna wannan kuskuren da suka yi bai dace ba. haba haba mama, Ke ce kullum a gida ki duba yanayin shigar da yarki za ta yi, ki tabbatar da suturar da ta saka ta yi. domin kyawun ya a wurin uwa ta yi koyi. Duk uwa ta gari ba za ta so ya ta lalace ba. Tarbiyyar Bahaushe gashi ta lalace. Mama baba ku za ku yi wa 'ya'yanku faɗa ku ce su gyara. Tarbiyyar Bahaushe Ashe ashe mu ne muka gushe, ashe ashe to ku zo mu gyara al'adar mu, mu gyara al'ada, sannan mu rike addinin mu, mu rike addinin, har ma waɗansu su yi koyin mu. mu gyara tarbiyyar. Kada mu bar gidajen namu, Ashe ashe rikon hakan shine zai zama ci gaban mu. ashe ashe Idan ya mace ta sanya hijabi ta fi kyawu, amma sai ku bar 'ya'yanku kawai su dinga yawo. Ko da ba ta sanya hijabi ba ta yo shigar kamala, da ta wuce a gaban jama'a ai mata shaidar ta samu tarbiyya a gurin iyaye. tarbiyyar Bahaushe gashi ta lalace. Mama baba ku za ku yi wa 'ya'yanku faɗa ku ce su gyara, Ina zabar ma don ku rike addini, da ma buzaye, don ku rike addini, ina Fulani suke, don ku rike addini, da ma abuzuna don ku rike addini, Kanuri bambanta kuwa, ku rike addini, bare bari kuma, don ku rike addini, da ma bararoji. don ku rike addini. Nijar kasar mu ce, da ita muka yi fice, mu kula da 'ya'yanmu mu ba su tarbiyya domin mu yo da a ce. ‘Ya'yansu yanzu su ba su kulawa, Dan kar su je su bi hanya